za mu yi ma malaman ma'adalci mu makan ma'adalci malaman da namu su suka koyar da musamman da Allah sallallahu alaihi wasallam mun muna da iyaye idan aka taɓa mutunci iyayen mu sai da muke muna da iyayen gida musamman wasu mai siyasa aka taɓa su mun sai da muke wallahi wallahi duk waɗannan mutan Allah ya yi su babu misali abin da muke magana nan shi duk wanda yake zuwa makaranta ko majalisi na addini ya san ɗaukar doka a hannu ba na shi bai kamata ka wuce gaba bayan da mun yawa kuma insha Allah muna kyauta muku soyayyar manzon amma mu abin da muke tunani shi kowa ya san halin da duniyar nan ta mutu an raina musulmi an raina musulunci ana mana cin kashi an yi abin nan ba a yi komai ba yan kuma na cin shigo sun surutun banza a haka za a wuce a ƙara ba kuma komai ba yan kuma na da wasu munafukan musulman ba a zo a rika in dai har za a ci gaba da taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam muna sharewa to nan gaba fa wani zai bambaro cin mutuncin da ya wuce haka kuma ya kamata mu zargi kanmu wallahi na yadda da mutum da ake a social media wanda a ce mun mutu da a ce muna zaune ana cewa shi aka zama ta kana cikin manyan malamai ake girmamawa a kasar wallahi mun san wanda idan aka taba tasu masu ne min babi aula manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kamata malamai su kira imajin a tattauna wannan harka a yi abin da ya kamata a kira shi wa gabani da waɗanda suka ce sun yi Allah wani da wannan abin a gyara musu da mutuwanni ba wai babu wani maganar siyasa mu abin ya wuce a kawo magana wai ba za mu zaɓi na siyasa ba ko menene babu mutum in dai za a taɓa manzon Allah ya magana mu idan jahilci sun ja mu nuna musu ga yadda ake ba ko da za mu daga amma muna da to tsaka je bari fara kunga malam da yawa anan yake cewa in kun ji ana zagin shi karama mishi ce shi malam ce bai yafe ba domin duk lokacin da ka fara yaƙi da fada akan zagi to atifa ko son rai ke rinjayen hankali inda fada ke kan zagi son rai ke rinjayen hankali ba wanda yake so a taba a zage shi kuma a zage annabin shi a zage addinin shi ba mai so shi yasa Allah ya saukar da aya da ce in muna aiki da Qur'ani in kuma son mu na gaske ne na annabi sallallahu alaihi wasallam da addinin nan to aka ce mu koma wa Qur'ani da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam te muna warware mana Allah ya ga mana za ku ji zagi daga wayannan mutane da mushrikai za ku ji zagi amma in kuka yi hankuri kuka yi takawa shine mafitan al'amari ba zanga-zanga ba za ka yi amfani da kafircin kafiri ko kafircin munafiki ya sa ka kai kuma ka saba ma dokar Allah ba kafirci abin da nake nufi in kafiri ya kafircin shi ko munafiki ya munafikin shi ba shine kuma ya baka iko kai kuma ka saba ma dokar Allah ba dokar Allah shine aka ce in al'amari ya zo irin waɗannan ku mai da shi wurin shugabanni kawai saboda haka kamar shugabannin su yi aiki in za su iya su yi ba za su iya ba akwai wani abu da zai hango kai ba za ka hango shi ba na ɗaya kenan na biyu wannan zagin nan tunda Allah ya ce za mu ji shi har ranar tashin kiyama kuma abinda ma suke faɗa wanda aka gaya mishi shi kanshi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ce mishi fa mahaukaci ne an ce mishi